Kamanta. Me da dan kamanta ba abin da na dafa.
bandandala 40 in tura gidan Bahago a saya mini ganyen rogo in ce tsiko da kamban ba tunda da nake tana wallahi ba abin da na samu na saka mata kina tun kun da kika bani da nasa kai kenan bandala 20 bandala 40 ne Allah dai na daga murya kai kenan kullum yanzu kake masiba da kin ba da da kake ba da ka samu dala 40 ba gashi madalla haka nake so ani wallahi ko an bata mini rai azu waje wallahi idan zuciyata ta baci na shigo cikin gida wallahi fara ta min da zai take kike kuma amma ni zan son su ba yanzu shikenan dai kan dai dada na zan riga na zama ranan yamma lokacin da nake jan babban motar nan ita kamiyo me bana miki a gidan nan tare da goma na arziki nake miki a gidan nan wato yanzu shine na tambaye ki dala 40 sai mabota sun ce saboda Allah da Annabi ka ba mai furace gonga cikin daga mun buriya kan tara mun amma ni wallahi dai abin da nake so ka riga miki kullu dan nan wallahi a dai na gura maka shikenan ni ni ba ya saboda da in kafa doka a gida na a bi dokan nan sai yanda aka ga dama saboda Allah ai yau nan yau nan bayan in na gama dan je wallahi kun bokan nan duk sherin da za a hada yau a garin nan yau shi ne da baya kai ba boka garin nan babu tafiya haba bayar sadaka dan miki juye ki zo fa cikin fada kana da labarin abin da ke faruwa kuwa ba me ba na ji an ce yaron nan yana cikin fada wai shi duje ne ne wallahi yana cikin zabbatin mutane kan ce wannan yaro dan saurayin nan eh wallahi ni ba ban san shi ba ai wannan an kai mun karan shi ma sosai ya kai to sarkin fada kuna gari dai don Allah irin abu haka yana faruwa wato ka san wannan yaron in be shi ban dai kansa bane amma kuma ina tsammanin da malam yayin nan ne dan malam yayin ku dan malam yayin ne na ji labarin da dai jama'a suke fada sarkin fada ai ya kamata a dauki mataki mai ƙarfi akan shi wallahi wannan ka mataki tabbas ne domin kaga dai yanzu wannan yaron shi in dai mun bar sa dole zai bata mana gari to kaga kuma a yanzu dai mutane da yawa suna kuka da shi game da al'amarin da yake kai musu wani ma kwanakin baya a can ya kawo karar sa akan cewa ya cuce ta ya cuce shi sarkin fara kuma kana nan baka ce komai ba ai to ai ka san mu sai sarki ya ce mana mu je mu kamo shi to sarki bai ba mu oda ba ka ai ba inda za mu sarkin fara shi je mun nan kan ya dan wannan dan wannan Allah ya kwata an shi sa na fiyar da kai wato yanayin al'amarin ta askin nan Allah ya gaskiya to to sarkin fada adalla a gaida mai gani ready ready assalamu alaikum sarkin fada kai dan wanda ra amma wato ka san yanayi ba a da don dauke ka to Allah ya kai ku lafiya ka je ban shi yalla wai aske to a gaida mai gani wallahi garin da miya sha kawai haka kawai cire da kana biyar maki don ni ne ki nake da ciki kamar na kwarya zan ci wayan jakangiyar yayu wallahi aikin gani yayi gobe in aka saki kiran ki kika wayan aiki a kawo Thank you.
kawai zaki ne ya rasu. To kuma ya zaki shigo gida da kuka? Ina cewa kuwa kawai na ke da shi kawai ya jima zaki. Tunan nan da abin da ya faɗo mushi a kai. Ina mani shi ne Allah ya nawaɗi. Dutse kika tuntube da shi ya fasa miki kafa shi kike kuka haka? Ko aka ya faɗo miki? Ba wanda kake tuna ba dutse ne sunan musulmi. Ba wanda me miki. Ba to yanzu saboda Allah ki garin farin cikin ne yayi miki juye kina jin daɗi. Ai da ka haka kakan taki take ita ga tsamantawa. Wato idan abin ya faranta miki ne. Allah halike. To Allah ya mishi albarka. Allah ya mishi albarka. Me miki ya ce ki biyo shi daki. Ya take biyo shi daki. Ya ne ba ki kudin ba? Ya ba. To ai da ka kudi a so ake so tunda ya ba ki kudi ya kudi abin ne ma ne alhamdulillah. Bayan wannan ba ba ke juya. Dai miki juya juya ki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kudi alaita ni kadam din. Yanzu an keta miki haddi an keta mutunci kiyan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ga ya talaba abin da nake gudu. Sai da nace a ne da dora miki ta gidan nan. Wato ni ne dan zama miki hajiya. Sai yanda aka gana ma da ni to gashi. Hawa! Ba fara ta. Yanzu abinda zaki min kenan. Ya kama ki da karfi ba mutane a can. Ina can da nake baki tallare ce niki kake shiga dakin mutane maza. Mama shi yake ne da karfi Allah shi mutane shi ka zo. Ni zan kula da shi ne da kake. Ba mana ki shiga dakin maza ba. Wallahi da aboki na garin nan sai da mai karfin nan na san shi kam za mu yar mu abin nan din shi ha ya kuma cikin gidan zaki shiga mu da ka fita mu tafi mu ta mu tafi ai ma ka kalli ma nan marawo a duba nan mai kaya idan mai kaya bai aje sake ba marawo ina zai gani ya dauka mu da ka wallahi ba da kina rasu ne ya tuma ba na rantse da Allah da annabi ta sai na shi shiga mu tafi mu ta mu tafi shi ga mu tafi takalmi ma wannan tun wanda malam mai gari ya bani ne gashi nan kuma har yanzu ba canza mun ba Allah ya tsine mu wannan ya ba ba to yaya baki ji dadi ba to
kai haka kawai amma har laski ne mai kawai kai zan ci a cikin ubanka zan juye wayanan jaka biyar eh yaro yanzu ka eh nace a cikin ubanka zan juye wayanan jaka biyar a ga shawar da guri mama mu tafi wallahi kaman yanda ka saka ni kuka kai ma sai kai kuka da hawaye da idaninka za ka yi kuka bi lalle ni ragona da kuka tun na jinjiri wallahi wallahi ba dan albarkacin kahunka ba alhaji dan lahadi yaron nan na kwalbi san ka san yaro ne ni a kusurashi ka ta albarkacin dan lahadi ayin sha ba billahi illazi ba haka ba na rantsa da Allah da na nuna maka har yanzu da sauran maza kuma wallahi idan ka fi karfi na baka fi karfin hukuma ba wallahi sai na gata hukuma ka san garin nan shari'a ake yi ta adalci wallahi billahi Allah ya tsine maka albarka Allah ya tsine maka albarka Allah ya tsine maka albarka ya kawai ai bayarin ya juye jaka biyar ba kai munna ba ka daulan ai tunda safe Allah hada ni da wani wa gaddallan kayan gargajiya gaddallan kayan gargajiya ai me challa na malam ya dai ba malam ina talle ne me muke sayarwa kayan gargajiya muke sayarwa kun ga wannan malam jaka goma kuma jaka goma ne wannan kuma jaka biyar za ku yi ai ka san ni bana bukatun gwadawa wallahi bana bukatun gwadawa tunda dai kana sayarwa ba wani abu bane mai bata lokaci ai mu gani dama Aladi Sabo ya yi mini magana cewa yana son riga dama dai kana da irin kaya na jaka ɗarin nan eh tuna da shiga suna cikin posa kuma wannan mu gani yauwa tai ajiye ta nan ka gane ba yanzu ba haka ba zan wannan shine kace nawa gargajiyan wannan eh wannan jaka goma ne gargajiya kuma ka wannan duk wasan Hausa fina Hausa su suke sakawa in ka ji sayel to su ne wannan sayel duk wannan duk ake saka in baka da wannan to ka ci dakata to yanzu kawo wannan dai ba na da nan su sayel bane na sayel yayi to yanzu abin da nake so a gaya maka shi ne kaga wannan gidan eh na gani sosai na Alhaji Sabo ne me kudin nan yawa ka san sunana ba san sunanka ba sunana Dutse Dutse yawa to in ka shiga ka ce Alhaji Sabo Dutse ne turo ka yace kayan da kake bukatun nan ya samu ya zo ya gani kaji ba to malam kar ka manta fa shiga ninna da kanin to malam kaji ba alura da ka sosai ba damuwa a shiga assalamu alaikum eh a shiga ashe duda fara duda ashe da gaskiya ne mai ta zan gani ko menene Dutse ni kana nake so mai zance mai gida na ha wannan Dutse ina gana ma yana kallo na koyo Allah na koyo Allah na koyo Allah na Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Saurayi, barka da zuwa. Yawa, dan wanzu. Barka da zuwa. Yawa. Barka da zuwa. Mun zo ai mana asiri ba. Saurayi, saurayi. To ya gari? Ya biya. Madalla. Wanzu. Ya kata, ya kata. Ya kata. To, kasan mu mun zo ai mana asiri, she mun fara wanke fuska. Kaji ba? Saboda haka da kata wanzu. A'a, me wannan? Ya kata mai. Ai wa an ba mu dauki hegiyan ba wallahi to ai askin ba zai yi haka ba wato a don zan kunna ne ba za a askin ba za ta yi ba abu ne an fasa kunnawa to shikenan ai mun aski saurayi kai kai na kike ne ban taba ganin ka ba ni
a yari ne nake a nan gari da Allah kai dan waye ne ni ni ai mahaifi na wallahi bai bata garin nan ni dan gurin malam Yahaya ne malam Yahaya malam Yahaya mai komputa ba malam Yahaya mai komputa ni dan sa ne wanda yake daukar suna Dutse ba kana da labari ba Dutse ni ne Dutse Dutse da kake jin nan ni kasancewar nonar budurwar kare sunan wata nama wakilin shi Dutse Dutse ba ni ne Dutse malam kai hankali ba kake yake ne yanzu ka an gama sai ka bani kudi ko aha kudi kake so ba na baka kudi ba yashi ka bani kudi yashi ka bani kudi ban baka kudi ba ka bani kudi ba to wallahi na manta ka bani ai ka bani canji na nake bukata kamar to duka zaka bayar duka fitar kawo karo duka zaka fitar duka ne ce maka fa ba ka san wanda ake kira Dutse ba to ni ne Dutse shi da yayi hau kai na ya Dutse ya hau kanka yau takalmin ma na bar sa saurayi da Allah kai hakuri mana to yau ni je jama'a na ga Dutse inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah kiyaye ka min martaba Allah kara maka mutunci Allah kara maka adalci ranka ya dade mai martaba sarki dukkan kauyen nan dukkan wannan karkara an san ka da yanke hukunci na qalallahu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda haka akwai wani bawon Allah ya zo nan malam Ibrahim ya kawo karan wani yaro da ake kira Dutse ranka ya dade mai martaba wannan Dutse ya saka fitina a cikin wannan kauye taka ya hana mutane cin dadi a garin nan ya fitini mutane ya ishi mutane ya addabi mutane annan mun zo mun yanke masa hukunci kaza amma duka wannan yaro bai ji ba saboda haka waɗannan mutane sun kawo ƙara suna waje zaki yace a kawo su zaki anya an gama bismillah ranka dai ya gasu Allah sabbi nan Allah sabbi sarki ya amsa cire hulanka ba haka fada cire hulanka ke zauna a baya can zauna a baya mai kam dawo nan kai to ready to zauna can ranka dade mai martaba ga wannan malami din ko da yake Hausa sun ce waka a bakin ne shi yafi dadi kai ka fada mai martaba abin da ke tafe da kai ranka dade ka bude murya ani na ne wallahi Allah wato dalili da ko wani yaro Dutse ka daina nuna hannunka yaro sunan shi Dutse to wannan yaro wallahi yayi ma yarinya mutade shine bakin ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaro nan wato ni kan ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai martaba da sai wato yanda zai yanke wannan hukunci dalilin wannan fiade da mai wannan yarinya gata nan Subhanallahi dar karaman yarinya Subhanallahi Allahu Akbar kai iya kuri bawo Allah iya kuri ka zo filin adalci ko ya taba hukuma hankalinka ya kunta ba tare ke sarki ranka ya dade sarki mai adalci sarki mai aiki da Qur'ani da dalailu to ranka dai da kaji abinda bawon Allah ne ya fada to wannan kuma ba za mu yadda da shi a wannan kasa taka ba domin kai mutum ne mai adalci saboda haka yana roko a yanke masa hukuncin da ikama limam me ya kamata a yi mai za o barka maki ta mai kan betar mu hore tan shi Dutse bai zai fi karfin mu a wannan gari duk inda yake za na sa a kira shi a kawo shi za a yi mai hukunci yanda ya kamata a wannan fada zaki abinda nake so zaki sarkin yara naiwa aje a nemo min wannan yaro Dutse duk inda yake a cikin wannan karkara naiwa lungu naiwa falo duk inda yake naiwa ko shi a kawo shi yanzu nan fara da aimanku naiwa to
kuma da kabin nan ka zo mai shege kai haka ke yi ne salamu alaikum kai dutse kai dutse kai dutse wallahi naga baka ji magana ba dutse kake ba in yaso a a ta fara kake nayi ma ka shege na daya baka ji nayi ma ka shege na ka kiji wayya kake so ka zama ne a garin nan abinda zan ga ya maka wallahi kake ai kan ya da ka ta kai me yasa ne ka ne ba ku nu takalmi a hannu ba ta taso ba kai yanzu Chinese economy ta shiga dole saka takalmi a hamata abinda zan ga ya maka karshen tika tika dus ne ko tis ne to koma tak take yau ƙaryanka ta sha banban kunnen ka nawa kunne nawa nake da shi zan ƙara hudu ne biyu nake da shi biyu ko eh mana to albishirinka ke ka fada alaramma da gaci yana neman ka tsaya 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 na ga ka bayan tsayi wanda nayi eh na ga ka dade ba ka daba min ba garin ka da ne na ji dadi wallahi ta ba a'a ka ga wallahi wannan a'a ni fa wannan ji tsohon zance ne ni tun ina dan iska na kai a ci gidanku wannan fa tsohon zance ne wannan ni wannan abun ban tabawa tun da mu muka daina shashanci da kai na daina to wallahi ka kiyaye kanka abin da zan ga ya maka me martaba da kaci na neman ka me martaba da kaci na neman ka ni kai me martaba ina neman ana neman ka ka tsina da ka saka mutane a gari yau ka tare yan wannan gobe kai wannan jibi kai wannan a ce haura gangaro duk kai kai dutse ko to Allah ya da zaka zama marmara a to mai tumu ko ba dai ka san me gari ba eh mana ko eh mana ka dai ka san me gari ko na san sa ka dai san me gari to mu za ga ya me gari kaman da na ga ya ma ni za yanke ma wuya yanke ma wuya kisa ne kawai kai ka ga gari kowa ka fitini kowa a garin nan me martaban ne turo ka kaji abin da na faɗa nace kaji abin da nake faɗa me martaban ne i turo ka ba me martaba bane turo ni ina daga fada na ji labarin wuya kai ne yau saci wannan buge wannan kwace kudi shiga gidan wannan karshen magana kai yarinya ne da kaje ka same ta kaje mata duye ka juya ta yarinya shekara 10 duke ka amma kai wallahi dude baka da imani wallahi ka ja zaka daina kuka wallahi na yabi hana kuka ne wallahi dude baka da imani wallahi ka ja yarinya shekara 11 shekara 11 ko ba talle take yi ba tallan banza yarinya turi kai ka biya musu yarinya to ba ta kudi take nema ba amma Allah tsine mai irin halin ka karshen magana ni abin da ya saka aminci tsakanin ni da kai shi sa ya hade zuciyarsa wallahi ya mutu akan wannan tsiyen da kai mar ya mutu ne wai ma baka sani ba wato ya mutu taba kin ingilishi wannan magana naka close kenan ji ji wayannan ne kai kai ji abin da nake amma kaji abin da nake amma ko baka yadda ba ko to dakata tunda baka yadda abin da nake amma ba kace kai dutse ko kace kai dutse ko zaka mun shiga takanta ku zaka mun shiga takanta ku kai da duwani abin da Allah ya saka zo gaban sarki ka san ba da ni ni ma fa tsohon dan iska ne wallahi kai wallahi ni ma tsohon dan iska ne kai taba ka ci gidanku kai ma zaka mun tsiyan dole kai mun zaka mun tsiyar ta malam ba dole ba kana nan da electronic ba wala ne gadi ai shine uban yan iska a garin nan dole ba shi koya ma ba kai ni don kuma zaka mai tayin ban min naku a ci hankali ya san Allah tsire mu kunci hankali ni zaka mu shiganta ka hadda ni to kai wa kai dora shi kunya shi zaka bari yayin shiganta ka ni ide hada da wannan iskanci ko a dadi na ma da ne rashin kunya rap club nake sha rap club yau ba hada ga wannan kai ba rap club ba kai ki baban da ubangiji Allah ya hada kai ya hana kai yin tsayi ba ina mutun kuwa ni zaka wallahi da ba dan kanka ba in na rika rubutun yaron na anan da ba zai ji ba ni zaka zaka na yi ma eh na anaci an yi ma ko ya nace amma ko ni zaka kai wato baka ga yamin cewa zai dake ni ba eh kai wallahi kai ka cuce ni wallahi ai wallahi
ashe kana guduwa ga dace ne kwari ai ban zata ne buya sai ita hayyar abu kan ji ta zama mutare duk zaman mutare ka bari a dake ni wallahi za mu kama yaushe ya ci ba mutunci ya tute ni yaushe mun ci ba mutunci yaushe ka tute ni kuma ka cin ya kai da ka ta ai maganin da yake fadin nan fa naga abin fa da akwai kashin gafiya a ciki eh mana kai kaji a gidan sarki fa yake ya zo a ga yamin za a sare min wuya a to kaga tsaya wannan dole za ni gidan gofa ai yau nan yau goka goka na nan kuwa goka yayin mami eh wanda ya kara da ku ranin bai kwana lafiya haka ike gokan ma ai baya nan ai zama zan yi goka yayin mami eh uwan Abdulrahman da babaji eh wallahi na tsokono magana babban magana wanda ta fi karfi na eh in ba kaman ku ba boka ba wanda zai fitar da ni ai yau ko kwana zan yi a gurin nan sabila da she boka ya zo da kisa ne kuma ni na je na yi abin da ya fi karfin kisa a garin nan yau nan ba boka muke jira eh boka boka ya kai dutse mata musamman ne yake jiran mu ha a she ma na saka sake to Amuzwa Niboka yamman kai dutse yanzu kuma ta sama ne ake kiran mu to ha ashe ma ta kasa kake Diliba diliba ki diliban karasa Ya baba garzali Ya baba tutu boka ya baba koshi kai kasan mu ba mu son jirgin sallah duk muka jikirin sallah she mu bar duniya gaba da kira an yi sallah she mu dawo Ina cin bayanka. Goka wato abin da ya kawo ni ba ya magana bane. Wannan maganan da kake gani na cucin nan nayi damfara sosai yanda ya mata. Ba wanda ban damfara a wannan gari. Oh. Kowa da kowa na duta na zambaci wannan na taka wannan na harita wannan suwan zamani duk ban bari ba. Goka da saboda na ta kama da kai. Haka ne. Haka ne. Saboda ina ta bari kai ba boka abinda ka ga ya kawo ni fa na kullu abinda yake kai na oh me kai eh wannan babu abinda ne shine boka wato kai wata yarinya tana sarra waya she ne kira ta ne mata juye da kai in je kuma sai na juya ta a'a saboda haka mahaifinta ya zo ya ce zai yi gure sarki kuma ka san wannan sarkin fa hukuncin na da fi hukuncin da ya kama ni shine da ta to ne fa do ne mun ce kanka ya boka oh boka ya yi mani ai wurin nan abin da ke damun mu to wannan bayan da kai don kafin ka zo muka duba to yanzu abin da nake so da kai kuna da jadari eh da kadari ina da soka to zaka bani ta 50 kana da su ina da shuka ka ajiya nan to ajiye su anan to ka ajiye wa nan ga sunan boka to to yanzu za a baka wata magani to brr
yawa to kaga wannan ina ga ka san shi ho to ya nuna ya ujuju da kulumboshi babu ujuju da babar zani da kulumboshi kaga wannan kaga yesu to wannan shine batta gaba kana tina na jin ka boka in ka dai sa kai sarki da wannan kana ci banda wasa za kai sarki da wannan in kai sarki da shi gaban ka za ta bace kana tina gaban ka za ta bace in ka je kofar sarki ba shakka ka nuna kamar baka san komai ba kana jina za a ci nasara in ka dawo ka 50 za a baka mai da gaba kana ji yawa gashi nan wannan she ka kama ibo kaya wanda tsoro to banda tsoro wannan yi tsarki da shi ko haka yi tsarki da shi gaban zai bace gaban zai bace to ba shakka in ka dawo da jaka 50 ta a baka na mai da gaba duka yayin mami ya bace zai dawo sai dawo ba shakka wannan in ka dawo za a baka wannan jeka ke kana ce babu kayayen mami yawa ba kwarin ba ne sara ba ba ga zali da babu wujutu ha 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 Ibo kaya yamani kai wallah wayo la ilaha illallah wadu ko sai ma ranka Assalamu alaikum. Ranka dade. Ya mala. Abinda nake so da ku yanzu. Wannan addabban yaro. Aje kulle shi. Naiwa. Gobe da safe za mu ga hukuncin da za a yi mai. Ta shi lafiya. Lafiya. Lafiya baroga chudinga kai ka ji lafiya kai ka ji sarauta kai ka ji sarauta yawa gaba da baya akan kawo lafiya akan sheka sauka lafiya akan sheka sauka lafiya kai sheka tayo ka lafiya yawa tunda ka saka aka kamo shi aka zo aka rufe to wannan yana nan ko ma abinci ma bamu bashi ba to yana can nake to yalla baye abun nan shine na tuno nace to yalla bai shuru dai nake ta maganan ki ne yanzu na wuce ta bakin dakin nan da aka rufe shi
yana nan yana ta ji mami can to dakata dakata ina shi sarkin yanka yake eh sarkin yanka yana can daga waje to gara ja kira sa to ran yanka min shi to ran kai dade eh sarkin yanka assalamu alaikum to Allah bai ranka dade abin da nake so da kai na'am Allah bai kaka ga wakili na'am ina so ne a yi min hukunci akan shi dutse a kai shi mayanka yanda ake yanka sani haka nake so a yanka mai kai insha Allah to bismillah ina eh ranka dade Allah bai Allah Allah kara ma Allah kara ma martaba eh Allah ya dada sarautanka Allah da ƙara maka imani da fahimta eh to ranka dade ban tare mun fashinka ba sarki wato akwai abin da dan daure mun kai yalla bai yanda muka saba dai daga wajenka idan aka kawo dai wanda yayi wani wato wani fitina ko wani abu aka kashi ƙara wajenka yalla bai yanda ka saba dai sai ka fara an bincike shi da kyau an ji ta bakin sa sannan kuma a dau hukunci akan sa to yalla bai duba nake dai eh to shi wannan ba a ji menene gare shi ba yalla bai kuma aka ce a ja sare markai haka to yalla bai ranka dade duba nake dai gani na ne ka san a jahilce na ne nake eh wannan kuma da gaskiya eh haka ne nake ranka dade to ya kai baka faɗa min haka ba tun farko ka bar ni kawai na tashi na zantar da hukuncin da ba shi kenan ba abinda nake so da kai yanzu ka tashi ka je ka samu sarkin yanka a tsayar da wannan abin nan hukunci a dawo da shi nan fada tukunna gara a yi masa bincike a san yanda shi nashi hanzarin take haka ne ranka dai haka ne ranka to yawa haka ne ranka dai to bismillah to ranka dai a tashi da saurayi da sarme shi ikon Allah tashi da saurayi mara kunya yadda ka san tsuliyan alade haka yake wallahi ran da yadda ka san tsuliyan alade haka ba wa Allah ka mun diya to a yanzu abin da nake so gara shi ya ba mu nashi abin nan bayani to ka fada ga yalla bai ka fadi gaskiya yanda aka yi tsakaninka da yarinyan nan wacce ka je kai mata ka tuke ta wanda aka kawo ka ka faɗa mana me tsakanin in ga yalla bai in ka faɗi maganan ƙarya zan bari a jaye ke maka menene ya me kai mata ranka dade ka bude murya ranka dade ni wannan yarinya ni ban yi komai da ita la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ranka dade ni da mace ai ba abin da ya raba mu kai kadawa ni da mace ai ba abin da ya raba mu ranka dade wannan yi ba mu gane ba ba ku ga shi sa tuntuntuni a garin nan ban yi aure ba ka zo wannan rike kade ka ga kasafi ko yarinyan na kai kaje juya ta to zan juya mace yar uwana ne ranka dade ba mu gane ba me nufin ka ni da ita ai ba mu raba wannan yi kenan kai nan na mace ne kai nan abin babu ne abin gari qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bari gaskiya fa yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati baka da illa bai abin da nake so da kai yanzu eh ka tashi ku zaga da shi ka je ka gari abin da yake fada gaskiya ne amma na ranki ma gaskiya ne ba shi da aibu in kuma ƙarya ne za a kai shi a je a yi masa wallahi ranka da ba bayan an yanki ka san wallahi shi an kai ƙarya ba ai ba ni ka rike mukai la
hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yaquli alayhi qadartu li hayati la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا ده. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله كيكا. يا أخي. إيه. ثم متك أكانا. سلامت. ماذا فعلت؟ لا بي. بس. إيه. Ban gane ba Allah ji kan tsohona ya akwai abin ba ina bai salamatu salamatu eh wallahi Allah bai ban taba gani ya haka ba wallahi Allah bai ina bai saman da kwada wato saman ha ni abin na ba kai to ci wannan ba Allah Allah bai kaje ka kuma wallahi ba dan na amince baka ba da haure Oyo Allah jaraba. Ne la ba mun so mun ka tabar wallahi ya la ba mun so mun ka tabar to shi ina shi wanda ka tabara ba wallahi ya la ba ta wannan Allah tsire mu wannan Allah tsire mu malamin mu wannan akwai da tijo manzana har da girman Allah wallahi Allah ne na Allah ka tsire Allah ya tsire mu malamin mu wallahi Allah ya tsire mu wannan da tijo bai albasa ba sai hannu ba wato wata kila fa shi iya mayarin nan ciki wallahi ya labe shi iya mayarin nan duk yanda aka yi anya kace a sunan shi malam mamman ne kuma waye ne ni ba sani ba illa ba da Musa da wannan ba Allah ba zai kama mu da hujja kalu inna lillahi wa inna sai shi ka ba imani ya daga abun nan na rutse ma da jama'a haka fa ni ma da kace da kadan da azra'il ai yo dutse kai wajini Yallah abin da nake so da kai a zakira ka ba mun kusa mu ka tabar a kawo mun kusa mu ka tabar wallahi mun kusa mu ka tabar wallahi mun kusa mu ka tabar ya sunan ka haka yi ko Allah ya sunan yankan ka Allah ka sanya sunan nan a billahi dutse a billahi dutse kenan ka cire sunan nan yanzu abin da nake so da kai kai hakuri kana ji na ba Allah ka cire sunan nan ba wa Allah ka cire sunan nan Abdullahi to ga su waɗannan ka je kai wanka da sake ka jaye ya ruwan Allah ka cire sunan nan dan Allah da ya kallaba ka cire sunan nan ka cire ya ruwa da ka gaddiya sokin yanka to an goma gida sokin yanka ka kuma ga ba imani ba imani da mu a garin nan idan boka na da rai ba wanda ba za mu ci masa mutunci ba ba gungun da ba za mu ci a wannan gari ba haddai boka na da rai ba to kai karshen ta ba sarkin gari da ake takama da shi mun ci masa mutunci ba lantana wani tunda mun gama da wannan sarki ba wanda ba za mu gama da shi ba ta shi wannan bokan ma gurin aiki sama fitina shiga gidan sama shiga fitina jama'a assalamu alaikum alaikum assalam barkan ku dai yauwa don Allah ina da tambaya ko kayayen mami je gurin aiki sa ne wallahi ban same shi ba to
yaushe na hadu da wani dan yaro ne tambaye shi nace do Allah a ina boka yake sai yace imin kutuncen gidansa to shine da yace na zo na ga kuma da tijawa a zaune shine nake da tambaya wallahi ta nan gidansa yake yaro ai boka Allah ya masa cikawa wallahi Allah ji kan ba boka mutu na wallahi Allah ya masa cikawa boka gaskiya kun je boka to an taba ƙarya da mutuwa ne boka ya riga mu gidan gaskiya wala ne fa ni kina fa ne fa wallahi da sai mutu bai bar maka wani sako ba yaro sako sai da ka same shi can makabarta don Allah da gaskiya kun je yaro da Allah kai hakuri kun duba dakin shi dan kudin in kawo ma sai waina kawai a mai sadaka ba kun duba ko dakin shi haba haba yaro har amma ƙarya ce kawo kudin kawo ne bacciya kai hakuri yaro illa Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baba da wani hakuri kun duba gargashin nan kai gama dan Allah dan annabi dan Allah ana cikin bakin ciki ka zuka kara mana wani bakin ciki kuma fi sabilillahi ina mutu dan Allah ka zuba mu yaran ta Ya mutu da lalace mai wala wa kamar di. Wayala! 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 Ni da za mu yi kashe ki da hannu. Do Allah da zai mutu bai bar maka wani sako ba yaro ke ba kuna nan fure yanzu duza kai zaka yi masa announce kai kuma zaka nuna tsinkiyar zuciyanka amma labari gaskiya da gashi a bakin abin ka yadi bude mana magani kai kai bude masa kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma buda kuma buda kuma ga mukai la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim yaquli ala tariqati hayati